Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shin wai mina naka damun mu. Baka taba ji an ce wai gashi can an dau mataki arewa. Gashi can an yi mina na arewa sai kudu. Kudu yanzu wallahi daga kahan mutum an ka taka sai ka ji an ce an dauki mataki akai nai. Mu ne ƴaƴan kwaddi waɗanda ba daukan mataki akan mu. A ba mu da aiki sai zaben ku ranar siyasa. Ku hito kan ku da karkwata. Ku taho ku zabe mu ku hito da katin siyasa. Mun ki mu hito da katin siyasa. Lokacin siyasa in ya hito kan mu ta karkwata ba ci ba sha. Ko dan jiha kudin gari akai ma ba ayi. Duk ɗaya mu zabi na gari amma an muka zabe ku mi za ku mana ba ku komi. Sai dai ku yi ta flying abroad. Ku tena ba ku da aiki ne sai neman ɗiyan mutane. Yau an ka ce ana kashe-kashe nan ana kashe babu wani mugun mataki da za a ɗaukan mana. Allah Ubangiji ka shi ina manyan mu da suke cikin garin Sokoto ina kuke siyasa yanzu tsora kiris a fara ta mina na kun kai mana da zamu hito mu ce gashi abinda manyan mu sun kai mana mina na ba ku hitowa ku taimake mu ku sa mana securities. Ku yi fightin magani ba ku taho kuna ɗaukar last speaker kuna magana ba sai an gama wannan ku hito lokacin siyasa mi za mu muku shin ba mu da aikin yi sai tuhowa mu rinka zaɓen ku ɗaya na aikin mu ba a cewa yanzu ga wani abubuwa da dai an ka hito sababbi waɗanda manya na sun ka hito da shi opportunity na da za a ce ga shi talakawa su zo su babu shi nisa ga jinta aka kashe mu kamar ɗiyan kwaɗi. Wai shi kenan ku tun da ɗiyanku suna nan tare da ku cikin falo. Muna 'yan banza. Wallahi ku hito ku ɗauki mataki ko Allah shi san muna. Wallahi tallahi. Yanzu misali. Ba mu da rau gabaki ɗaya mu ba mu da rai. Mun mutu dukan mu don mun mutu. Sai dabbobi ɗaya na rage. Daga ku sai ɗiyanku. Wa ka zaɓan ku lokacin siyasa. Ku za ku zaɓan kanku. Ku za ku mulkin kanku. Mina na za ku yi mana yau ku ce mana i gashi dai don Allah talakawa ga abin da mun kai muku tukuncin abubuwan da kun kai mana lokacin siyasa. Mina na ni kun kai da za ku yi bugun gaba ku yi alfahari shin ba ku tsoron ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ku duk mulkin da kun kai akan mu ba ku tsoro shin wai ko kun san ranar da za ku mutu kashe mu ɗaya ake yi wa ba ku ɗaukan mataki. Sai dai wanga ya ce ɗanɗan shi ya kai ƙasar waje sai dai wanga ya ce yau ɗanɗan shi ya kai mu da bamu da kuɗin jirgi da ɗan mu mutu kuma kanmu ta ko ina for what ba ku bamu ba kanmu hita mu nema ana ta ɗauke mu ba ku ɗaukan mataki ku kare mu kawai muka so ku mana kariya shi kawai muka so ba mu son komai. Bissalam. Siyasa ga shirin ya matso and you are expecting us tun yanzu mu yi ta yawo gari-gari muna taimakon mutane su zaɓe ku to mutanen nan suna aka kashewa suna aka mutuwa suna aka ƙurmushewa suna mutuwar da ba su tashi yanta ba kuma mutuwar gella kashin gella I stand for Arewa and I will speak the truth and I will speak my mind no matter what. Tunaninku shi arewa bai isa ɗan shi talaka bai isa ya hito ya yi magana ba kama shi za a kama mu da a kashe mu gara a kama mu I will always say the truth sai an ɗauki mataki security muka nema ba mu nema tawaga. With due respect sir your excellency may you live long we don't need tawaga. We are so tawagated. Ba mu buƙatar tawaga wallahi. Saboda mu ma mun ishe kanmu amma ni ba mu iyawa. We need security like fast action. A ɗaukan mana gaggawan mataki sa. Where are our celebrities? Arewa celebrities, me kuke yi? Menene amfaninku? You are just posting pictures, you cannot come out and say something. Because it's not happening in your state. And fine. Ga election na ya zo tun kama